Juma'a a suratul Jasiya ne ko suratul Dukan ne ko Fussilat ne yayi bayanin yadda ya zuba abu kaza a cikin kwana kaza, abu kaza a cikin kwana kaza. Ran Juma'a la'asar lis kamar war haka aka halicci annabi Adam. Saboda haka wannan kadangare ya riga dan Adam zuwa duniya. Sai da aka gama komai a duniya sai aka halicci annabi Adam, shine halitta na ƙarshe a bayan ƙasa. Saboda haka ya zo ya samu itatuwa da komai a shirye. Allah shi ya tsara komai, Allah shi ya shirya komai, Allah shi ya ajiye komai a gurbinsa. Allah ya yi haka daga cikin hikimar saboda kar ɗan adam ya yi takama da wani abu in a bayansa aka yi. Aruni ma za ka da min al'ardi, Allah ce ku nuna mun abun da suka halitta a bayan ƙasa. Ka nuna wata bishiya ka ce wannan kalan mai gidana ne yake yin su. Babu. Riyo kenan. Wai amma akwai masu kyautar aljanna, masu manyan riguna ko? Ai wanda ka je na faɗan haka wallahi ya ɗauka lahiran ma Najeriya ne. Ai Najeriya ne kawai za a zo in kana tare da wani a wuce da kai inda ba a wucewa, amma na banda lahira. Wani ya wuce da kai ina kai kuwa ya wuce da kai ina. Irin wannan tunanin yasa aka ajiye tsoffi su ba karatun addini ba kuma wannan kawai sai a bashi wani lazimi ya zauna, kana mai sallama yana baba bai san tauhidi ba, bai iya sallah ba, bai iya alwala mai kyau ba. Malam Murtal haka muka tashi muka samu kiran sallah, ladan yanzu sai ya dafa jikin masallaci ce Allahu akbar, kuma da ka samu shi fa limamin a zauren sa har karantar da littattafai yake amma bai karantar da shi ladan ba. Wallahi kawai ba inda da a wuce da kai, wallahi ba inda da a wuce da kai. Ka tsaya ka yi imani, ka kadaita Allah da bauta, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, ka rike sunna, ka sake bidi'a, insha Allah da ka wuce. Amma wani ya zo ya ce maka ka je ka sha kurumin ka zai zo ya wuce da kai. Allah ya ce kul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah. Allah ya ce ka ce ku bani labari waɗannan ababa da kuke kira, waɗanda kuka sanya su abokan tarayya ga Allah. Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna mun abin da suka halitta a bayan ƙasa. ina jin ko suratul ahqaf ne yace qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fis samawat ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Allah ya ce duk waɗanda kuke kira koma bayan Allah, qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi, nan ma Allah ya ce aruni ma za khalaqu min